Allah in yau ka fara zuwa wani tanin tamu ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa sabon shiri mai suna Hotunan Hamisu Breaker guda 10. Assalamu alaikum, barkanmu da shigowa cikin shirin ka'in da na'i. Kulli dai sun ce Hotunan Hamisu Breaker guda 10 wanda aka ba sa aka karrama shi a waje. Hamisu Breaker ya lashe kyautuna har guda 10 wanda aka tsinta muku amma kyautuna da ya ci sun linka guda 10 masu mahimmancin sosai. Muka kawo muku su har guda 10 wanda Hamisu Breaker ya samu wayannan award din na waƙoƙi da yayi. Waƙoƙi da Hamisu Breaker ya yi waƙoƙi iri-iri kala-kala, waƙoƙinsa kala-kala wanda Hamisu Breaker ya yi. Waƙoƙin da yi aka ba shi wayannan award din har guda 10. Ga dai irin award din da aka ba Hamisu Breaker har guda 10. Ga dai su ku gani wayannan irin award din da aka ba Hamisu Breaker. A cikin award din da aka ba Hamisu Breaker guda 10, a dai na farko nan ga na biyu ga na uku da ya wuce wasu award din har guda 10. Kalle irin award din da aka ba shi. Award ne wanda aka ba shi akan wa'insu haƙoƙi, wa'insu an ba su a cikin garin Kano, wani kuma na haƙoƙi ne da ya gaba ɗaya ya cinye. Wa'insu kuma ga da irin kyautunan har guda 10. Wa'innan kyautunan da aka ba Hamisu Breaker guda 11 wanda kuka gan su suka wuce ina. Wata kyauta ne lokacin da aka ba shi ya firke ka kai masoyan Hamisu Breaker in ka santa ko kuma in baka santa ba. Ga dai kyautunan me za ka iya gaya a wannan kyautunan da har guda 10? Me za ka ce game ga wa'innan kyautunan guda 10 da aka ba Hamisu Breaker wanda aka tsinto su aka ba Hamisu Breaker? Muna so dan Allah ka mana comment, sannan kai like, sannan in ba kai subscribe ba dan Allah ka mana, sannan ka mana comment da cewa wa'innan kyautunan da aka ba Hamisu Breaker ya cancanta a basu su, shi yasa aka ba shi, saboda waƙoƙin sun cancanta a basu wa'innan award da aka bada. To mu kuma ku so Hamisu Breaker, muna so ku rubuta mana ra'ayoyinku akan wa'innan kyautunan da aka ba Hamisu Breaker na award din nan aka ba shi har guda 10 wanda aka waro muku masu mahimmanci a cikin award ɗinsa guda 10. To masu da Hamisu Breaker sai mun ji daga gare ku. Allah in yau ka fara zuwa cikin wannan channel tamu mai suna Duniyar Mawaka Hausa TV, ka danna mana subscribe in baka danna ba, in ko ka danna ka mana like. Mun gode da zaɓar tashar Duniyar Mawakan Hausa TV.